Akwai abinci da abin sha Niger, menene akwai? Akwai iri-iri, akwai shinkafa, akwai maka, ana ci da miya. Akwai masa da farin masa, akwai fanke, ana ci da tonka, ana ci da sukari ko miya, ko kuli-kuli. Akwai nama daga shanu, naman kaza, naman zabo, naman rago ko akuya, ana cin kifi. Niger ana son tuwo da miya, akwai tuwon hatsi ko tuwon dawa, tuwon masara ko shinkafa, ina so shinkafa da wake. Ana shan shayi ko kafe, ana shan koko, ana shan hura, ana sa sukari ko tonka, wasu ana sha zalla. Ana cin doya da rogo, ana cin gujiya, ana cin kwai, akwai goro da dabino, albasa da mangoro.